Tsakanin hurar daka da ta niƙa akwai bambanci. Wannan dakawa ake. Ai surfa, a zuba ai bugu. Bayan wannan bugu, a koma a tankaɗa. A zuba tsaki, a sa mai ruwa, a sake dakawa. Kuma in an yi daku a daka ana tamshewa, ana tankaɗewa, ana tamshewa, ana tankaɗewa har Allah ya sa a kai ga gami. Idan aka kai ga gami, a kawo wannan gari cikin turmi, he a zuba. Idan aka zuba, he a hau gami. Ana gami, an kawo wannan tukunya an wanke, an sa ruwan zahi za ta tafasa. Idan aka gama wannan tafasar tukunya ta taso, sai a ɗauko a dunƙula. In aka dunƙula haka sai a jajjefa. Ana nan yana bori, yana ƙarawa, yana bori, yana ƙarawa har Allah ya sa ya dahu. Idan ya dahu za a diba ƙwara guda a fasa ga turmi. Idan aka fasa guda ga turmi aka ga ya dahu, sai a hau a buga. In ya bugu sai a kawo wannan ruwa sai a zuba, sai a yi ta kirɓi, a yi ta kirɓi, a yi ta kirɓi har ya kirɓu. Ta kirɓi har ya kirɓu, sai a kwashe. Follow us at these platforms: Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.